Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asuma, ke nake kauna ma'asuma. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Bismillah Allah gwani a gare ka nake bidar lamuni, hikima da ɗan basira ka ƙaran zurfin tunani. Wasu baitika zanayo ga Fatima Ummul Husaini, ita ce nake ƙauna a raina zuciya na yabanta azima. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Allah da do salati ga annabi shugaban halittu, annabin da shi ka aiko ya zo rahama ga duk halittu. Shi ne ka ce dukka wanda ya so shi to fa za ya yantu. Alihi ka sa sahabbai masoya ne ga annabi na mai girma. Allah da duk waliyai a baiti na ba zan cire ba, kamar su Shehu Tijjani da Jilani ina maraba. Ban manta da kai ba in ya su gaida Gausi Baba, dan gaida malami na Malam Musa masoyi gurin ta'azima. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Gaisuwa zana yanke na juya baitika ganana, Shu'aibu ne a yau ma kiyo lamuni a baitika na. Kice na zo na rera a gaban kiki banguri na zauna, sannan ki shafa kaina ki yarda da baitikan da na yi gunki rahima. Assalamun alaiki Fatima na taho da koko, gidan ki zana zo ni da bukata gunki zan yi roƙo. Ku ne kuke rabawa Fatima ba ku kora bako, shi yasa na zo da kaina Fatima na san zaki min alfarma. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Ya wali ya sharifa Fatima gaisuwa nake yi, Ummul Hassan Usaini ta annabi jinjina nake yi. Basarakiya zakira Allah ji da ke yake yi, ai dole in ji da ke dan kuwa banda tamkar gina na azima. Burin da ke a raina na tsara yabo gurin kinana, dan Aliyu Haidarar nan da Hassan da Usaini yarda nana. Ki haska zuciyata ki zuban sirri ki shafa kaina, in dai na samu wannan sirrin zuciya babu sauran fama. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Na yi baitikanki sai na ji sanyi a raina, zuciya ke take so Fatima yaushe za mu gana. Rashin kina ɗimauce ta annabi ce ci rayuwana, ta zamo kamar maraya umma kula da ni karki bar ni azima. Matsayin kina da girma ya wuce baki ya furta, tunani yayi kaɗan ya tuno girmai ki ya kwatanta. Yabanki ne nake so na rasa me za na furta, in kin yi min lamuni tabbas za na tsara begen ki azima. Ya Fatima Zahra ta annabi ke nake kauna ma'asum, ke nake kauna ma'asuma. Kainuwa da shi
Hassan Usaini a girma ta wuce kwatance, tausayi da kyautatawa a kyawu Zara ai dabance. Ya Nazifa Sadiqa jikar Sayyada Amina mai girma. Domin ƙarin bayani 090-66-17-91-94 daga Shu'aibu na Annabi Jos. Mata tsoka gare ni, sannan ya ce duka wanda ya so ta ni ya so kuji ni. Duk wanda ya kinana ya ki Rasulmi tunani. Na baki rayuwata da kaina na san zaki min alfarma. Waye kamar kinana a mata ban cire maza ba, waye zai kinana in ba so ko jahili ba. Ni dai akan kinana raina fansa ba zan guje ba. Ai duk wuya duk rinsi ba ni barin fadar kinana azima. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asu, ke nake kauna ma'asuma. Da wani hali da niyya babu kamar ki yar nabina, kyauta da kyan ɗabi'u kin gaji Rasul annabina. Tsari da kyan halitta kin yi kama da annabina. Gaskiya rikon amana dole miyo koyi gurin ki azima. Wallahi na fashaku da ƙaunar Zara yar ma'aiki. Wai yaushe zana ganki a raina shi nake ta ɗoki. Da na sa al'amurana Fatima Zara yar ma'aiki. Dan isa da ɗaukakar ki sani cikin masoyan kina na azima. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asu, ke nake kauna ma'asuma. A cikin baitukanki zan gaida 'yan uwan kinana. Zainab da Ummu Kulsum da Ruqayyatu ce kawai a raina. Ibrahim da Alƙasim Abdullahi ne nufina. Ɗan uwa gurin Sayyada Fatima baitukan kuna nan ta fashi ma. Zan gaida Sayyada na Khadija uwa gurin Fatima. Matsayin kina da girma gaishe ki nake ta annabina. Kin biyayya gare shi kin bashi kula ba ki guje ba. Shi yasa na tsara baiti a gare ki da jinjina gunki mai alfarma. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asu, ke nake kauna ma'asuma. Dan dakata na huta cikin begen ki yar ma'aiki. Shu'aibu ne a yau ma na annabi ne yake yabanki. Buri nake ki garba ki amsan baitukan da kanki. Sannan ki mallamuni a kullum nai ta tsara begen ki azima. Sallu ala nabiyu Allahu kayo dubun salati. Ninka gurin ma'aiki na Khadijati ne nake wa baiti. Har alihi sahabbai a samin har da alibaiti. Iko salatin yana ashe ni cikin yabo da ƙaunar ku azima. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asu, ke nake kauna ma'asuma. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asuma, ke nake kauna ma'asuma. Ya Fatima Zahra ta Annabi ke nake kauna ma'asu, ke nake kauna ma'asuma.